Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai suna na Fatima Isa, wacce kuka fi sani da Tima Yola. Yawwa. To da me nazo? Nazo ne da magana akan waƙan nan ta challenge da kawu ɗan sarki ya saka, wato na Bello Bodejo, inda mutane masoya suka fito suka yi hayagaga akan wannan waƙa, musamman ma a duniyar mu na TikTok. Aka yi ta yi Bello Bodejo, Dr. Bello Bodejo babanmu ne, Dr. Bello Bodejo kunjiya komai dai. To Bello Bodejo yana godiya sosai bisa ga wannan karamcin, duk da cewa shi bai ma san da cewa za a saka wannan challenge din ba. Shi kawu dai kawai yayi waka yace ya saka challenge, sai gashi abu ya zo ya karɓo. To saboda haka lalle mun zanta da Bello Bodejo, mun nuna muna so mu zauna da shi, kuma ya ba mu goyon baya 100%, musamman ma saboda masoyan shi na TikTok waɗanda suka nuna mishi ƙauna ba adadi. Ya ce lalle zai zauna da mu, a zauna a ci abinci, a sha, a yi raha, a yi hotuna, a yi komai tare da Bello Bodejo. To jama'a ku saurare mu, nan ba da jimawa ba insha Allah za ku ji sanarwa cewa yaushe ne ya kamata mu je mu zauna da Dr. Bello Bodejo. Kada fa ku manta da abin nan da na faɗa muku na cewa insha Allah za mu kasance tare da Dr. Bello Bodejo. Kun ga sunan na Fulani ne dan uwana, amma abin yana nema ya gagare ne. To president na Miyetti Allah Dr. Bello Bodejo, muna godiya sosai da kulawa. Usa ko ni Miyetti fu min be ikwaiji TikTok. Usa ko Miyetti Dr. Bello Bodejo.